To jama'a assalamu alaikum, suna na hauwa garba wadda aka fi sani da 'yar auta ko saburan gidan badamasi. To ga na ban mutu ba, wani ya ɗora ya ce na mutu, to ban mutu ba wallahi, gani lokaci na bai yi ba. Kashi ni ban mutu ba, ina nan a raye. Labarai da dumi-dumin sa inda muke samun 'yar auta wanda aka fi sani da hauwa, inda ta fito take bayyana ma al'umma yan tiktok da cewa bata mutu ba, tana nan a raye. Inda kwanakin baya wani yake wallafa hotunan ta inda take kwance a asibiti da cewa ai ta mutu. Wannan lokacin dai yar auta ta bayyana da cewa ta je gwada bifinta ne a asibiti, ta je gwada gaban jininta, shine inda ake daukan ta ma bata sani ba. Shine masoya da dama suka zo suka wallafa da cewa ta mutu, ita bata mutu ba, tana nan a raye. To jama'a assalamu alaikum, suna na hauwa garba wadda aka fi sani da 'yar auta ko saburan gidan badamasi. To ga na ban mutu ba, wani ya ɗora ya ce na mutu, to ban mutu ba wallahi, gani lokaci na bai yi ba. Amma kun san babu tsimi babu dabara, ba jinkiri ne ba kuma ba sauri nan ba. Saboda haka duk lokacin da Allah ya ga daman ɗaukar raina jama'a zai ɗau raina, ni ban isa ba, ni wace ce. Yayi haƙuri shi wanda yake wannan abu, da Allah ya tsara duniyar kar ya mutu. Ni dai na san mala'ikan da yake kashewa ma an ce shi kansa an gama kisa ya kasa kansa. To barantana mu, an yi duniya don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Barantana mu da bamu san a cikin halin da muke, haƙƙin mu ma ya zai wannan mutumin yayi tunani akwai haƙƙi fa, saboda wasu sun shiga ɗimuwa, ba kuma ni